أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم al'amuran su na faɗin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Kwatano, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe Abu Dhabi ina kowanne mu fatan alkhairi insha Allah. Ga wannan sirrin sirrin buga kuɗi sahihin mujarrabin la shakka da izinin Allah insha Allah ka yi da kanka ko kuma mu yi maka duk ɗaya ne a wajen mu insha Allah. Abu na farko da zaka insha Allah zaka samu turaren ka siya, zaka sai turaren a baitul mali insha Allah original ɗin ake nema insha Allah sai ka samu ƙwarya insha Allah sai ka yayyanka takardu insha Allah adadin da kake buƙata in sun kai na miliyan 10 zaka yayyanka miliyan 1, 500 zaka yayyanka su daidai tsayin kuɗin da kake so in 1000 ne zaka daidaita na 1000 sai ka yayyanka insha Allah adadin da kake so ka fitar sai ka jike wannan takardu da ka yayyanka insha Allah da wannan turare sai ka zuba su a cikin ƙwarya sai kai alwala kai nafila raka'a biyu sai ka zo ka zauna sai ka fara innama amruhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun zaka sa ƙwarya a gaban ka ne ka rufe ta da farin yadi insha Allah sai ka fara wurdin sai kai 888 bayan ka gama insha Allah sai ka tashi ka ƙara nafila raka'a biyu kana sallamewa ka bude da izinin Allah za ga sirri kiɗa sun koma original kuɗi kalan kuɗin da ka seta ka yanka haka za ka fita da izinin Allah. Izinin wannan aiki a mamu shiya ɗinsa domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana. Ka daure ka yi mana alamar subscribe sannan ka da alamar all domin samun sabon karatunmu a duk lokacin da muka ɗora. Abin da ba a gane ba mutum zai tuntuɓar mu a WhatsApp domin mu yi masa cikakken bayani akan abin da bai gane ba ko mu yi masa ko ya yi da kanshi duk ɗaya ne a wajenmu. Bisalam.